To a yanzu ana cikin mako na biyu kenan tunda ƙasar Isra'ila ta kai ma ƙasar Iran hari a ranar Juma'a da safe 13 ga watan Yulin shekarar 2025, inda ta kai ma wasu cibiyoyin tace ma'adanin uranium na ƙasar Iran ɗin hari, inda ta zargi ƙasar Iran da yunƙurin mallakan makamin nukiliya, wanda ta ce idan aka samu wannan makami za ta afka ma ita ƙasar ta Isra'ila da yaƙi ne da kuma yunƙurin kawar da Yahudawa a doron duniya. Wannan zargi dai ƙasar Iran ta daɗe tana musanta shi, amma ita kuma ƙasar Isra'ila tana ci gaba da yin shi a koyaushe ta samu dama. Sannan hukumomin leƙen asirin manya-manyan ƙasashen duniya har da irin su Amurka sun tabbatar da cewa ƙasar Iran ba ma ta kusa da ƙerawa ko kuma mallakar shi wannan makami na ƙare dangi na nukiliya. Menene ya biyo baya? Abin da ya biyo baya shine zazzafin martani wanda ƙasar ta Iran ta maida wa ƙasar Isra'ila, inda ta harba mata jirage marasa matuƙa da rokoki waɗanda suka je ƙasar ta Isra'ila har suka kakkashe Yahudawa da dama. Dama ita kuma ƙasar ta Iran ta daɗe tana shan alwashin cewa duk idan ƙasar Isra'ila ta kai mata hari za ta mai da zazzafan martani. Saboda a wannan harin da ita ƙasar Isra'ila ta fara kaiwa ta kashe wasu manyan sojoji da kuma jami'an da suke tace shi uranium ɗin na ƙasar Iran, wanda ita ma ƙasar Iran ɗin ita kuma ta mai da zazzafan martani. Sannan ƙasashen duniya irin su Jamus da Faransa da Amurka sun fito ƙarara sun nuna goyon bayansu ga ƙasar Isra'ila, wanda su kuma ƙasashe irin su ƙasar Pakistan da Rasha da China su kuma sun fito sun nuna goyon bayansu ƙarara ga ƙasar Iran. Wani abin da ya ɗau hankali shine yadda ƙasar Saudiyya ta fito ita ma ta yi Allah wadai da harin da ƙasar Isra'ila ta kai ma Iran, ta kuma ce abin da aka yi bai dace ba, duk da kuma bambancin ra'ayi da kuma aƙida da suke da shi. Ita ma ƙasar Najeriya ta fito ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai ma Iran. Sannan kuma daga baya ministan ƙasashen waje ya fito ya ce ƙasar ta Najeriya za ta yi yunƙurin kwashe 'yan ƙasarta da suke cikin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran. A yanzu dai ba a san yanda al'amarin zai ci gaba da kasancewa ba, gashi yanzu yau 21 ga watan Yuni ana rana ta 9 tunda aka fara wannan yaƙi, wato har an shiga mako na biyu kenan da rana ta 3. Ƙasashen Turai sun ce za su yi ƙoƙarin ganin cewa ƙasar Iran an tattauna da ita akan cibiyoyin nukiliya da take da su, domin ganin cewa ana ba da dama suna sa ido don tabbatar da cewa ita ƙasar ba ta mallaki wannan makamin ba. Sai dai ita kuma ƙasar Iran ɗin tana cewa a yanzu yayin da Isra'ila ke kai mata hari ba za ta tattauna da ƙasashen Turai ba da kuma ƙasar Amurka. A ɓangare ɗaya kuma ƙasar Amurka, musamman shugaban ƙasan da farko ya fara yin barazana shi Trump cewa zai iya shigan ma Isra'ila domin a yaƙi Iran ɗin. Sai dai daga baya ya ce zai ba da mako 2 domin ya ƙara yin nazari akan yanda abin yake wakana, musamman in Iran ta amsa tayinsa na cewa za ta zo a tattauna akan teburi game da uranium da take tacewa. Tuni dai masana suka fara bayyana albarkacin bakinsu, inda suke cewa wannan hari da Isra'ila ta kai ma Iran, ko da Iran tana da niyyar mallakar makamin, bai wuce ɗan jawo mata tsaiko ba na ƙila shekara 1 ko shekara 2. Bayan wannan idan aka gama yaƙin, idan dai har tana da wannan niyya za ta iya tasowa ta sake ci gaba da tace shi ma'adanin na uranium. Sannan wasu kuma na cewa akwai yiwuwar ma nan da ƙila sati ɗaya ita ƙasar Isra'ila rokokin da ke gare ta da ke kakkaɓo makamai masu linzami da Iran ɗin ke aika mata, akwai yiwuwar ma su iya ƙarewa, wanda idan suka ƙare dole sai ta nemi goyon bayan Amurka wajen ta sake dawo mata da su, wanda su kuma ƙasar Iran ɗin ana hasashen cewa tana samun taimako da goyon baya daga Pakistan da China. Zuwa yanzu dai ba a san yanda al'amarin zai kasance ba. Ƙasar Iran an kashe mata mutane fiye da 200, sannan an jikkata mata mutane kusan kimanin
3,000 duk da ita tana fitowa tana bayyana yawan mutanenta da aka kashe da kuma waɗanda aka jikkata. Ita kuma ƙasar Isra'ila ba ta fitowa kai tsaye tana ba da wannan bayanan ko da yaushe, amma dai a hasashe su ma an kashe masu mutane da dama, wasu na cewa tsakanin 20 har zuwa ma 50 ko fiye da haka, sannan an jikkata mata mutane da dama fiye da 300. Ba a dai san ya abin zai kasance ba nan da 'yan kwanaki masu zuwa.